A cikin wasu sabbin rahotanni da suka fita a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana shirye domin yiwuwar ɗaukar matakin soja sabbi akan ƙasar Iran. Matsayar ƙasar Iran ba ta amince da cimma wani ƙuduri wanda aka bayyana shi a matsayin mafi kyau domin dakatar da wannan rikici ba. A cikin wani sabon rahoto, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana cikin matuƙar shiri domin ɗaukan wasu sabbin matakai masu girma. Matsayar ƙasar Iran ba ta amince da cimma cikakken ƙudurin samar da daidaito tsakaninta da ƙasar Amurka a wannan lokaci ba. A cikin furucinsa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa Washington tana duba yiwuwar ɗaukan waɗansu matakai masu matuƙar tsauri. Matsayar ƙasar Iran ba ta amince da cimma ƙudurin daidaito da ya dace a nan kusa ba. Wannan martani dai yana zuwa ne bayan kalamin da shugaban ƙasar ya bayyana cewa an dakatar da yiwuwar ɗaukar wani babban matakin soja akan ƙasar Iran wanda ƙasar Amurka ta niyyar gabatarwa, sai dai ya bayyana cewa ya dakatar ne sakamakon roƙon da waɗansu ƙasashen Larabawa a wannan nahiya ta Gulf suka yi. Masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin cewa har zuwa wannan lokaci akwai matsin lamba tsakanin ƙasar Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Iran, duk da an bayyana cewa ana ci gaba da gabatar da tattaunawa da kuma ganawar diflomasiyya domin warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin. A lokaci guda kuma masu sanya hannun jari da kasuwannin man fetur na ci gaba da zuba idanu kan sabbin matakan da za su fito daga yankin gabas ta tsakiya, musamman tasirin da hakan ke da shi a fannin kasuwannin mai da kuma zuba hannun jari a duniya. Waɗansu daga shugabannin yankin dai na goyon bayar cewa a ci gaba da tattaunawa maimakon shiga cikin sabon rikici kai tsaye, yayin da waɗansu jama'a ke nuna damuwarsu akan yiwuwar ɓallewar sabon rikici matuƙar ɓangarorin guda biyu ba samu matsaya a tsakaninsu ba. Duk da haka, babu wata matsaya da ke nuna cewa an yanke ɗaukan mataki kai tsaye, amma har zuwa wannan lokaci kalaman na shugaban ƙasar Amurka Trump na ƙara ɗaukan hankalin duniya akan abubuwan da za su iya faruwa a nan gaba. Abin tambayar a nan ita ce, kana ganin tattaunawa za ta haifar da warwarewar wani rikici tsakanin ƙasar Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Iran, ko kuwa dai ana shirin gabatar da wani sabon zagayen rikici ne a nan gaba? Ka bayyana ra'ayinka.